Assalamu alaikum masu sauraro. A yau muna dauke da sabuwar tatsuniya akan manomi da ya auri 'yar Fulani aljana. A wani ƙauye mai nisa mai suna garin Lemu, wani matashi manomi mai suna Umaru yake rayuwa cikin ƙwazo da haƙuri. Umaru mutum ne mai kishi da son zuciya, amma rayuwarsa ba ta da wani farin ciki sosai saboda babu iyali ko abokin zama da zai raba hirarsa da shi. Umar yana da gonar dawa da masara, kuma yana da yawan fita cikin daji don neman itatuwa da kayan lambu da yake saidawa a kasuwa. Ko da yake Umar yana jin daɗi da noman da yake, kullum yana jin kamar wani abu yana masa rabon cikakken farin ciki a kowace rana. Bayan ya kammala aikinsa na gona, yana kallon tsawo da zurfin duwatsun da suka kewaye ƙauye, yana tunanin ko akwai wani abu na daban a rayuwarsa fiye da abin da ya sani. Wata rana yayin da yake cikin daji yana yawo, Umar ji sautin wata waƙa mai daɗi daga nesa. Waƙar tana tashi tamkar daga zuciya, tana ɗaukar hankalinsa sosai. Ya bi sautin waƙar har ya isa wani yanki kusa da wani kogi mai tsafta. A nan ya hango wata kyakkyawar budurwa tana kiwon shanu. Yarinyar tana da kyau, mai kama da wani abu wanda zai iya kwatanta shi da mutanen gari, ba kyawunta ya fita daban. Umar ya tsaya yana kallonta daga nesa, amma zuciyarsa ta kasa haƙuri. Ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Ke ce kike waƙa haka mai daɗi? Na rasa nutsuwa saboda sautinki." Yarinya ta yi murmushi mai ƙamshi. Ta ce, "Sunana Hauwa'u, ina kiwon shanu ne nan kusa. Kai kuma wane ne kai, kuma me ya kawo ka nan?" "Ni Umaru ne, manomi daga garin Lemu. Na zo daji neman kayan lambu, amma da alama Allah ya tsara cewa za mu haɗu da ke." Daga wannan rana Umaru zuwa kogi kowace rana don ganawa da Hauwa'u. Suna yin hira sosai, kuma soyayyarsu mai zafi ta shiga tsakaninsu. Bayan watanni suna haɗuwa, Umar ya yi mata tayin aure. Ya ce, "Hauwa'u, na soyayyarki a zuciyata kamar wata wuta mai zafi. Ki zo mu yi aure, ki zama uwar gida." Hauwa'u ta ɗan yi shiru, sannan ta ce, "Umar, zan amince da tayinka, amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Kada ka tambaye ni asali na, ko kuma ka nemi sanin abin da ba hurumin a kansa." Cike da farin ciki Umar ya amince. Aurensu ya samu albarka sosai. Hauwa'u ta zama matar kirki, tana taimakawa Umar a gonarsa, har nomansa ya bunƙasa. Duk mutanen gari sun fara mamakin yadda Umar ya samu wannan matar mai kyau da kuma irin sa'ar da ta kawo masa. Duk da soyayyar da take tsakaninsu, Umar ya fara lura da wayansu abubuwa da suka bambanta. Hauwa'u da sauran mutane ba ta taɓa cin abinci tare da shi ba. Kullum tana cewa za ta ci abincin nata daga baya, kuma a duk lokacin da dare yi tana fita daga gida zuwa wani wuri da bai sani ba. Duk lokacin da ya tambaye ta tana cewa, "Ka tuna alƙawarin da muka yi." Bugu da ƙari, kullum tana shafa ruwa daga bakin kwalba mai ban mamaki kafin ta kwanta barci. Wani lokaci kuma tana ɗaukar lokaci mai tsawo a cikin daji, tana dawowa da wasu abubuwa masu tsada da babu wanda ya san yadda aka samu su. Duk waɗannan abubuwan sun fara damun Umaru, amma ya dage yana cewa zai yi haƙuri saboda soyayyarsa ga Hauwa'u. Wata rana mutanen gari suka fara yaɗa jita-jita cewa matar Umar ba mutum ba ce. Wasu suka ce ita wata aljana ce, wasu kuma su ce wata shaidaniya ce mai amfani da sihiri. Umar ya ji tsoro, kuma hakan ya ƙara sa yanke shawarar bin sawun Hauwa'u don gano gaskiya. Da dare ya laɓe, ya bi ta cikin duhun daji, ya ga tana tafiya zuwa wani kogi. Inda ta shiga cikin ruwa, sai ya hangi wani abu mai tsoro. Hauwa'u ta sauya siffarta daga mutum zuwa wata aljana mai dogon wutsiya da fuka-fiki masu haske. Ta yi wani irin rawa tare da wasu halittu da suka bayyana daga ruwan, suna faɗin kalmomin da Umar ba zai iya fahimta ba. Da ta dawo gida, Hauwa'u ta lura cewa Umar ya ganta. Ta yi kuka tana faɗin, "Na faɗa ma kada ka nemi sanin abin da bai shafe ka ba. Me yasa ka karya alƙawari?"
Umar ya durƙusa yana ba da haƙuri, amma Hauwa'u ta cikin takaici, ka karya alƙawari, kuma hakan na nufin ba za mu iya ci gaba da zama tare ba. Amma saboda soyayyarmu zan tabbatar da cewa ba za ka sha wahala ba. Hauwa'u ta yi addu'a tare da barin Umaru, tare da ba Umar kyautar duk arzikin da suka tara tare. Ta ce ka kula da gonarka da rayuwarka, amma daga yau ba zan iya kasancewa tare da kai ba. A nan take Hauwa'u ta sauya zuwa wata haske mai kyau kuma ta ɓace cikin iska. Umar ya koma gida tare da baƙin ciki, amma ya ci gaba da amfani da arzikin da suka tara tare don kyautata gonarsu. Har bayan wannan, Umar ya ci gaba da zama mai farin ciki a gonarsa, amma zuciyarsa cike da ƙaunar Hauwa'u. A duk lokacin da ya je cikin daji, yana jin kamar yana jin sautin muryarta daga nesa, tana ce masa, na barka saboda alƙawarin da ka kasa cikawa, amma zan ci gaba da son ka har abada. Mutanen gari sun ci gaba da mamakin arzikin Umar, amma babu wanda ya taɓa sanin sirrin Hauwa'u. Wannan labari ya zama darasi cikin ƙauyen, yana koya wa mutane muhimmancin cika alƙawari da kuma kaucewa shige-shige cikin shirin da ba su shafe ka ba.